فلي بحبهم إذ وجاء لا إله إلا الله لا إله لا لسانتهم بمعزهم أقدامهم فوق الجبال إلا وكن منهم فلي بحبهم إذ وجاء لا إله إلا الله لا إله إلا الله وبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سواه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النسير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ورسولنا أبا القاسم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعن مولانا قطب المكتوم وبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به آمين. وعن صاحب فائدته مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم النياس رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به. يا همة الشيخ اغتري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. أما بعد. halaran baban kowa shugabanmu na Ghana gaba daya maulana Dr. Usman Nuhu Sharubutu wanda limamin mu na fadama Alhaji Isa Mai Gayya ya zamo ya wakilce shi. Halaran kuma camanmu kuma babanmu inuwan Allah a garin zangon Ankara mai girma da martaba yadda yanzu muka ci an bashi doktor, ya cancanci doktor. Allah saka mai da alkhairi. Halaran manya-manyan shekhannanmu musamman maulana shi malam Mustapha da ya zo mana bayani ga kuma maulana shi malam Hamza wa'annan tagwayen tafiya. Allah mai ƙara hada hankulansu ya sa su wanye lafiya. Halaran babanninmu Badamasi family gaba daya da kuma sarakunanmu bangaren mata kuma ga malaminmu malama Sala da sauran jama'a gaba daya. Allah saka muku da alkhairi jama'a. Ina ce in ta kiran suna lokacin ya kwace ga sarki kuma mun zaunar da shi kwarai, shi yasa za mu takaita ga gaisuwa kowa mu duka mu nade mu shiga cikin mu shi sarkin zangon Ankara. Mu duka na gaida shi na gaida kowa da sarakuna kowa ya muna afuwa saboda ba lokaci. Hakanan kuma limaminmu Alhaji Muhammad Sani Idrisul Wa'iz wanda ni kanin shi ne kuma almajirin shi, amma kaga saboda an kira ni ya zo ya tsaya kusa da ni kaman wani kaman ni ne malamin shi. To amma wannan soyayya ce da kauna ya kawo haka. Allah saka mai da alkhairi. Jama'a sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
jama'a haihuwa manzon Allah ba wanda ya isa ya yi sai dai a karanta tarihi. So ɗaya aka yi kuma ba za a kare yi ba. Nana Maulana Hassan bin Sabit yana magana akan haihuwan annabi, yana cewa tun farko yana cewa ban taɓa ganin mutum irin ka ba, sa'annan kuma ban taɓa ganin kyakkyawa kaman ka ba. Sai ce wurin haihuwan shi walitta mubarra'un min kulli aibin, an haife ka ka nisanci duk wani aibi, ka annaka kad khuliqta kama tasha. Wani riwayan kuma zaga wasu sun ce ya ce khuliq mubarra'un an kulli aibin ka annaka kad khuliqta kama tasha. Allah saka mai da alkhairi. Bisa abinda za mu ɗauko ne in muka yi gudu sai mu je mu tattara gidan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala an. Dama Shehu Ibrahim shine ya san manzon Allah, shi kuma ke faɗi muna manzon Allah. Sai mu ari bakin shi mu ci albasa. Maulan mu Shehu Ibrahim da zai soma diwani ya soma tsara diwanin shi, ya soma da wani baiti, abal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa gharami bin nabiyyi muhayyama. Wannan baitin kawai mu yi fassarar shi mu yi haihuwa a cikin shi. Shobran ya ce abal qalbu, ya ce zuciya taki. Alkalbu da larabci namiji ne amma da hausa mace ce, shi sa za ka fasaran kamar yayi abin ga, domin ya zo damirin abal qalbu da larabci namiji ne, ba ce abatil qalbu ba. Amma da hausa kuma baka yi ka ce zuciya yaki, domin ita kuma hausa duk abin da ya kare da a to mace ce. Zuciya, kafa, duk abin da ya kare da a to za ka bashi domiri ka bashi mace. Kaman kafa ban cewa kafa na sai dai ce kafa ta, amma kaman hannu da yake shi bai kare da a ba sai ce hannu na. Yasa duk abin da ya kare da a to za ka bashi domiri ka bashi mace da hausa, na hawan hausa kenan. Shi sa zuciya ta kare da a, shi sa ba ce mata zuciya na sai dai ce zuciya ta. Ya ce abal kalbu, zuciya ta ta ki, wato ya matsa da zuciyar ta yi wani abu amma ta ki yin wannan abin da dai take so ta yi, illa an yakuna mutayyama, face ya zamo mutayyam. Mutayyam wani matsayi ne na soyayya a larabci. Da wurin ilimin sufaye sun ce soyayya kashi-kashi ne har 53 kuma suna hawa. Yayin da soyayyan ka ya hau sai ka kara shi a canza mai suna. Soyayya din ba soyayya su da larabci bai tsayawa daya, da hausa ma yana cirata daga so zuwa sangaya zuwa karkara zuwa bijinta. Wannan soyayya ce, kowanne na da sunanta. To amma su ma larabawa haka yana somawa daga hubbu ya zo jilsa ya zo hulla. To cikin soyayyan nan akwai soyayya da ake ce ma huyam, akwai soyayya da ake ce ma tayammum, akwai soyayya da ake ce ma garam. To sai ko su uku din nan sai aje suna, sai ce abal qalbu illa an yakuna mutayyama, zuciyata ta kiyaface ta nade ta zamo makaskanciya a wurin soyayya. Wannan soyayyan da ke sa idan masoyi ya ga masoyin shi sai kaskantar da kanshi. Wannan soyayya shi ake ce ma me tayammum. Duk lokacin da mace in ta ga mijinta sai ta faɗi, ko ta ga masoyinta sai ta faɗi, ko idan namiji ya ga masoyiyar shi to ya ce mai soyayyan nan da yake yana mutayyam. Kasan ciki akwai hanyar da soyayya ke zuwa shagaf. Soyayyan shagaf shine soyayyan da ke sa mutum yana jin ƙanshin masoyin shi komin nisan inda yake. Shine kake ganin baban Annabi Yusuf, soyayya ya sa tun can ya ji ƙanshin ɗanshi Annabi Yusuf sai yana cewa me? Yana cewa inni la ajida riha Yusuf laula an tufannidu. Wannan ya shiga shagaf ne. Idan soyayya, Allah saka da alheri, idan soyayya ya kai shagaf kana jin kanshin masoyi. Idan masoyiya tana zaune ta ce na ji kanshin wani, to soyayyanta ya kai shagaf. To shi kuma Shehu Ibrahim da soyayyan shi ya kai nan, shi na kaji ya ce me abal qalbu illa an yakuna mutayyama. To amma sai ya cira ta daga wannan matsayi kuma sai ce halifa garam. Amma yanzu soyayyar ta wuce mutayyam har ta zamo ma'abuciya bege. Garam shi ma wani soyayya ne wanda ke sa mutum ya ta shan azaba a cikin soyayya.
ai dama can ya ce mana fahuwa sirri fahuwa bala'i shine bala'i na wato bin shine ciwo na shi ke sa in ban sa shi ke sa in ban gan shi ba shi sa soyayyan garam yana sa karsashin masoyi ya rinka kuka na rashin ganin masoyin shi na azaban lahira ma Allah kira shi da garam inna azabaha kana garama a cikin suratul furqan shi sa akwai soyayyan garam zama wannan soyayya shine Ibrahim ke faɗi sannan akwai soyayyan da ke gaban garam sunan wannan soyayyan huyam shine ce halifa garamin bin nabiyyu muhayyama domin ya hau muhayyam to bari in muku sharhin shi ɗaya bayan ɗaya sai mu yi haihuwa da shi idan mun koma baya ya ce abal qalbu illa an yakuna mutayyama lokacin da Shehu Ibrahim ya fada wannan soyayyan sai muna sharhi a wani wuri yana ce mana yukhadiruni fi khatiri faka annama arahu yana halartowa a cikin kwakwalwata kamar ina ganin shi nan bai ce ina ganin shi ba saboda yana matsayin yana matsayin mutayyam ya shagala da soyayya amma sai ce faka annama arahu iyana ko kuwa minni ya yaqrab kamar yana zuwa mini ne kamar ina ganin shi yana ta kusanto ni amma da ya cira ta daga wannan da ya fada a soyayyan garam me ya ce muna sai ce me ra'aitu rasulallahi jaharan yanzu ba faka annama arahu bane yanzu sai ce ra'aitu rasulallahi jaharan wa yaqazatan kaga manzon Allah fili saboda yanzu soyayyan ya fita daga wancan martaba ya dawo soyayyan da kake ganin masoyi ko da ba shi duniya sai kana ganin shi a idonka kana ganin shi zahiri to amma da ya wuce wannan ya kai huyam da soyayyan shi ya kai huyam wannan sai ya kururuwa ya gaya ma duniya sai ce walimala wa ainil yawma ainu muhammadin sara sirruhu fi haikali wa riwadi me yasa hakan ba zai zamo ba alhalin yau hakikani na shine hakikanin annabi muhammadu bi ma'ana in kana son kaga aikin annabi muhammadu yadda annabi ke sallah kamar yadda yace sallu kamar aitu muni usalli ka kalle ni in kana son kaga yadda annabi yake aikin haji kamar yadda yace khudhu anni manasikakum ka kalle ni kai idan ka kalle ni cikin komi zaka shammu shazai zaka sunsuni kanshin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to annabi Ibrahim kenan narkewa a cikin annabi yana sa aikin ka duka ya dawo kana yin irin aikin annabi lokacin da kake aikin annabi dama bus stop din da ake kai kenan ake so ka kai kenan Allah sa mu dace annabin nan annabi Muhammadu wanda an fito yakin Tabuka da ake zuwa yakin Tabuka ana sauka sai ga Abbas yayi mamaki yayin da ya ga kabilu daban-daban sun zo suna mika ma dan shi Abbas babban manzon Allah ne ya ga kabilu daban-daban sun zo suna ta musulunta kabila daban-daban sai ya ga abinda Allah ya faɗi ma annabin nan gashi ya zo wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ga mutane sun zo suna shiga addinin Allah da yawa da ya tsaya ya kalli manzon Allah sai ce ya rasulullahi bari in yabe ka shi annabi ya ce babana yaya zaka yabe ni sai ce ka bari in yabe ka domin yabon da zan maka saboda jin daɗi da ganin irin falalan da Allah ya maka daga nan ne sai soma yabon annabi sai soma ɗauko muna tun daga asalin annabi sai saka shi Ibrahim ya soma da wannan yabo yana a cikin wato Faidal Ahmadi yana nuna mana yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asalinsa ya soma yayin da yake nuna mana zuwan annabi har ya kai yanda annabi ya shiga cikin jirgin ruwan annabi Nuhu tarkabu safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-garaku ya kai inda annabi ya shiga wutan annabi Ibrahim wa raddana al-khalil muktatiman tajulu fiha wa lasta ta'tariqu ya kai inda yake ba mu labarin zuwan annabi duniya sai ce wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq kai ne wanda da aka haife ka ce sassan duniya duka ya haskaka she ga duniya duk ko ina yayi haske wa nahnu fi zalika diya she muka narke a cikin wannan haske haka ake son mu narke cikin wannan haske Allah ya kara mu da son manzon Allah assalatu wassalamu alayka ya rasulullah sallallahu alayka wa ala alika